Idan ba zan dinga musu magana da Hausa ba to ne na saka kayan Hausawa. Kasuwanci yana bukatan jajircewa. Shagon Malam Audu ya fi sauki. To jama'a, kamar yadda muka saba muku a wannan bidiyon na Hausa, kamar yadda nake faɗa, kuma yadda wata yar uwata ta yi magana cewar idan na daina magana, dan ban daina magana, idan ba zan dinga musu magana da Hausa ba to ne na saka kayan Hausawa. Na ji maganan ki, yanzu na yi magana da Hausa. Kasuwanci yana bukatan haƙuri. Ɗaya kenan. Kasuwanci yana bukatan jajircewa. Biyu kenan. Kasuwanci yana bukatan tallafawa. Uku kenan. Kasuwanci yana bukatan basira. Hudu kenan. Kun ga wayannan abu guda hudu da na ayyana, to dole ka yi kokari kana amfani da su wurin yin kasuwanci. Ka zama kana da haƙuri, kana da jajircewa, sannan kuma kana yin abin da ya dace wurin tabbatar da cewa al'umma sun amfana a wurin kasuwancinka. Domin wasu muna ganin cewa idan muka ƙara kuɗi a kasuwanci, muka ƙara riba da yawa a cikin kasuwanci shine arziki. A'a, ka yi ƙoƙari ka taimaka al'umma, ka rage kuɗi. Yanzu idan misali a angonku ana sai da magi naira 10, kuma a naira 10 nan mutumin nan yana cin riban naira 5 ne. To kai kuwa ka zo in zaka sai da magin ka kai ka sa riban naira 3, wato ka sai da shi naira 8 kenan. To zaka ga kakaf angon, zaka ga wani ya tashi daga nesa ya zo sayan na naira, to sai kaga turnover ɗinka, wato yawan saya da ake da yawan koma kasuwanka yafi riban da zaka samu yayi yawa, yafi na wanda yake sayarwa naira 10 nan. Ka kai kana cewa ragin naira 2 kawai ka musu, amma duk angon gaba daya na ce aje shagon Malam Audu ya fi sauki, shagon wani ya fi sauki. To haka ake yi a kasuwanci. Mu gane sai da kwakwalwa ake yi.